Magoya bayan dai na shaida duniya ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba. Ambasadan matasa Mansur Haruna dan da Gwamnati yana faɗin ya rasa inda zai sanya ransa ganin irin tagomashi da excellency Nasiru Yusuf Gawuna ke kwararowa domin jika makoshin magoya baya a ƙasa. Mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna abinda kake mana mu a siyasa mun gode Allah. Mai girma distinguished Sanata Barau Jibrin babu abinda baka yi a jihar Kano ba. Ka taimaki maza, ka taimaki mata, ka taimaki duka mai karamin karfi. Ka raba taki, ka raba furinji, ka raba babura, ka raba motoci, ka yi dukkanin alkhairi a jihar Kano. Babu shakka jam'iyyar APC ta cika ta tumbatsa da masu yi mata hidima. Amma abun kunya da takeici Alhaji Uwaisu Ala Kumriya abun kura coordinator naka ne bai taba ganin ka ba baka taba ganin sa ba. Alhaji Uwaisu Ala duk abin da kake ka ba da fasta ka buga fastar Barau Jibrin ka raba abubuwa ka yi duk abin da zaka yi na kokarin Barau Jibrin ya samu dama kuma Allah ya taimake shi ya samu dama. Amma abin da nake mamaki a ce tun kokarin da mutanen ka suke yi a ce kai baka san Barau bai san ka ba to wannan abun kunya ne a siyasa. Mai girma Alhaji Uwaisu Ala Kumriya ni ina jajanta maka a ce duk kokarin da kake duk alaka ka da dan zago mutanen nan duk kokarin da suke a harkar Barau Jibrin a ce ba su iya sadar da kai ba duk coordinatocin Barau Jibrin babu wanda ya kai na local government babu wanda ya kai Uwaisu Ala Kumriya amma baka taba ganin Barau bai ganka ba sai dai a fasta to wannan abun kunya dai gaskiya kayi kuma mu a tunanin mu da muke siyasa ba haka take ba duk kokarin da kake ya kamata a ce wanda kake domin sa ya sani kai ma ka sani to amma mu a gurin mu Barau Jibrin babu abin da bai mana mu da muke bangaren da Nasiru Yusuf Gawuna Barau ya mutunta mu karka sara ya mutunta mu duk wanda yake tafiyar Barau dan Nasiru Gawuna ne kuma uwan mu ɗaya uban mu ɗaya dole mu haɗu mu taimaki junan mu shi yasa nake jaranta wa wayannan mutanen yan kwankwasiya wayanda suke propaganda su fito su ce abba yayi kaza abba yayi kaza ba abinda abba yayi a jihar Kano in banda rusa jihar Kano da lalata jihar Kano da rusa tattalin arzikin jihar Kano kuma abinda abba Kabiru Yusuf yayi a jihar Kano ina tabbatar maka al'ummar jihar Kano yayin sun kora shi ko tana tabbatar da cewa ta kore shi zamu kora shi mu a fahimtar mu da zargin da muke masa kwangila ya dauko ta rusa Kano da rusa kasuwancin jihar Kano irin wannan aikata a ce wannan barna da iwa jihar Kano ta wannan ruguzo kuma ana magana cewa an taimaki kasuwanci babu abinda kwankwasiya ta kasuwanci illa rusa shi da ta an ce za a kai wa dalibai maka ayu ci gaba shine ka gina ilimin ka na gida BUK da KUT da duk makarantun da suke nan gurin idan dai abba Kabiru Yusuf da gaske suke kwankwasiya ci gaban ilimi suke so zo su inganta wannan ambasadan matasa masu kaunar zaman lafiya a bainar ƙasa Mansur Haruna Dandago.